alaikum masu kallon mu. Barkanmu da warhaka. Barkanmu da kasancewa a cikin wannan gidan TV mai suna Dambe Abba TV. Ƙarƙashin shirinmu mai suna Mazan Fama. Muna tare da babban baƙonmu na yau mai suna Dogon Jango. Dogon Jango barka da zuwa. Assalamu alaikum. To, masu kallo muna tare da kamar yadda na gaya muku muna tare da Dogon Jango. Dogon Jango muna so mu san wannan takamaiman ainihin sunanka. Ainihin sunana Na yanka. wanda aka yanka min rago. Ainihin sunana Zayyanu. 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 Zayyanu ka fito daga ina ne? Na fito da Koko Besi. Koko Besi. Local government. To wannan sunan naka Dogon Jango ya samu asali ne ta yaya? Asali. Gaskiya asalin mai gidan Dogon Jango shine Iso Jango. Okay, Iso Jango. Yanzu haka yana da Besi. Shi ma harkan dabben yake kenan. Mawaƙi ne. Okay. Mawaƙi ne. Okay, daga nan ne aka samo Dogon Jango. Masha Allah. To harkan dambe Dogon Jango ka ɗauke ta ne daga sama ko kuma a dama harkar kace ko kuma harkan gidanku ce abinda aka gada tun kakanni? Harkan gidanmu ce abinda aka gada tun kakanninmu da babanninmu. Ok, ba daga sama kenan ka ɗauki harkar dambe? Da babanninmu na ɗauki harkar. Ka riga ka gada ke. Masha Allah, abu yayi kyau. So, kamar yanzu za ka iya tuna wani lokaci ne ka fara dambe ko kuma shekaru nawa yanzu ka ɗauka kana yin dambe, sannan waye mutum na farko da ka fara dambe da shi a rayuwarka? Gaskiya a shekarun da na fara dambe shekaran coronavirus. Shekaran coronavirus. Ko shekaran nan ai da damana ne corona ta kama ai ko muna makaranta Zaria. Ko da corona nan ta kama ba a bara. Almajiri bai bara da roba sai dai ya je da leda a sa mai abinci ya dawo makaranta. An kaga kai tsananin nan fa ta yawa kawai sai muka dawo gida. Damana ina noman damana a gari, damana na wucewa rani na zuwa da sai kama harkan dambe. Ok, nan gida kenan ba can Zaria ba. Da wane ne ka fara dambe? Gaskiya wanda na fara dambe shine Teron Garkuwa. Teron Garkuwa. Damben gida ba. Ok. Shine Teron Garkuwa. Kuma Allah ya zani sama na bugi shi. Kare ce kai dan sa'a ne ke. Wallahi. Tun tashin farin kenan da sa'a ka fara. Tun tashin farin. Masha Allah. Abai kyau. To, bayan shi kuma daga nan sai ka fara hitowa waje. Kai sai na fara fitowa waje. Sai na yi wani yawo. Nan yawo da ka zo kuma sai ka fara da. Sai na fara kuma da sa'a. Da waye ka fara nan yawo? Inda na fara dambe da su Autan Cale. Daga Autan Cale na buya Autan Cale. Kawai sai na zo na yi dambe da Autan Shehu Dantulle. Shehu Dantulle. Shi ma na buge shi. Daga nan sai Allah ya kawai sai na wuce su. Kasan to ko yanzu ba wuce su na yi ba. Kawai ikon Allah ne. Yanzu shi ma Autan Shehu Dantulle ba mu dambe da shi. Saboda muna mutunci da shi yanzu over. Ka gani kana tare da shi kana cewa Jamus ne. Wani bi kuma kana cewa shi ma gurma ɗin. Wallahi. Ke da yanzu kisa kaman ƙwara nawa ke tsakaninka da kai da shi ƙayan Cale ɗin? Sorry, Autan Cale. Autan Cale. Kisa 4 na mishi. Kisa 4. Ba fansa ko? Ba fansa. Dake ka bashi fansa. Na bashi fansa. Bai ɗauka ko so ɗaya ba. Shi ɗan tuna wasu Shehu Dantulle shi kuma. Damben mu biyu da shi. Korama wani ƙauye ne ana ce mai Korama. Muka yi ba kisa. Muka zo na yawo ba hariyan can sai Allah ya zani sama ne. Na buge shi. Masha Allah. Wallahi. To, sai wannan damben da kai kwanakin nan wanda ko ina ya zagaya cikin gari ba abin da ake magana sai wannan dambe. Wasu suna magana a'a jaruntanka ne da kuma lokacinka ne ya kawo. Wasu kuma su ce a'a sa'a ce kawai ka samu na dambe ba wai jarunta bane kuma abin nan. Damben da kuka taka tsakaninka da kai da ƙayan Cale. Ya gaskiyar lamarin yake? Gaskiya ba wai abun zarunta ne kuma lokaci ne ya kawo. Lokaci ne ya kawo ba zarunta ba ne.
na ji wasu suna cewa wai anyo haɗi anyo shiri exactly saboda in buge kaya. Ka san Allah a guda wallahi ba a taɓa bani tsagi ko kuma lalle in ɗaura da niyan buge kaya ba. Ko dai ko gida in ana bani tsagi ga shi in yi na zahin hannu shine, amma ba a taɓa bani abu ko nan ma ya wuri ko kowa ke ban abu sai dai bani gashi na kowa in yi in samu sa'an kowa ba wai mutum ɗaya ba. Ba a taɓa mun aiki da sunan nan ya wuri dai in samu sa'an kaya ba gaskiya. Sai dai sifota mu in zan yi ma idan ba da shi sai dai su kira ni su ce mun in kama jiki na Allah ya tsare ni kuma kaga sai in ji ƙarfi in ji ƙarfin yi sun ɗaure mun gindi sun bani ƙwarin gwiwa yawwa su sauwace mu zuwa wajen boka ko malam ba a yi a ɗaure shi ko kuma a mai wani abu can gaskiya ba su taɓa ba. To kamar matsayin ƙaya na jarumi kuma jajirtacce wanda ya ɗauki watanni da watanni yana taka dambe kusan kullum safe sai ya taka ba a samu wanda ya buge shi ba sai kai. Ranar da ka buge shi wani irin daɗi ne ka ji a rayuwarka? Gaskiya daɗin da na ji mai gida ni ban ma san iyaka nai ba. Saboda daɗin da na ji inda na ƙara jin daɗi sifota na masoya na wanda na sa farin ciki su ne nan na ƙara jin daɗi na sa su farin ciki ba ma kaɗan ba. Wallahi sun ji daɗi su ma sosai nan na ƙara jin daɗi na ƙara jin ƙarfin gwiwa ya ne wallahi. To wasu kuma suna magana akan cewa ai tsoro ne yasa har yanzu ƙaya ya bi ka bashi fansa sai ka bijiro da wata magana kan cewa ba za ka ba ƙaya fansa ba sai ya ba Bahagon Buma fansa. Ya gaskiyar lamarin take? Gaskiya ba tsoro bane. Ba tsoro bane. Saboda damben dai da muka yi da shi ƙaya yana da yawa tun ban kai haka ba. Balantana na kai haka ban taɓa taka da fargaban tsoron ƙayan cale ba. Yanzu magana da mutane suke kilan kana jin tsoron ko ƙaya ya ji ya yi wani shiri ne a kanka shi yasa ka ji tsoron ka ɗauki fansa ka bashi. Ka bijiro da cewa a'a ai ba za ka ba da fansa ba sai a wai something Bahagon Buma ya bashi fansa sannan za ka bashi. Ba haka bane gaskiya. Ba kai yanzu ina yake ba yana birnin Kebbi ba. Ba wai ni na sashe je birnin Kebbi ba. Ba tsoro na sa je birnin Kebbi ba. Yanzu in yanzu ya dawo in yau ya dawo ina bashi da in yau ya dawo in yanzu ya dawo kai ba ma yanzu ko cikin dare idan ba ta kama mu da kaya in honoran nan in Allah ya yarda mai gida shikenan dan Allah da annabi yanzu da ya dawo wancan magana an janye ta in Allah ya yarda wancan magana da na ce ba Bahagon hanya ba cika baki bane ba cika baki bane iya gaskiya kenan iya gaskiya na in yau ya dawo Allah ya yarda zan bashi da in yau ya dawo kenan ka cire tantaman da yan kallo ke sama yawa in cire tantama kan cewa tsoro ko kuma wani abu yawa kuma in yanzu muka yi dambe da shi in Allah da sai na ƙara buge shi kana da tabbacin haka in Allah ya yarda idan Allah da annabi ina fahimce kenan kana so ka ce yanzu kai ka riga ka rinjayi kaya kenan in Allah ya yarda to babban magana idan Allah da annabi na rinjaye shi saboda ai yanzu ko jiki na ka dubi amma an ce 11 ba 11 bane kai kamar yawa 10 guda ba 10 bane ko 10 guda da yunwa yawa to kaka ga ka zo ka samu sa'an shi wanga kawo sai baka ƙwarin gwiwan cewa ko da an sake takawa kuma zaka sake bige shi to ni dan ban kaya babu wani damba da zai iya bacce mu kada ka haddace na haddace tun ban fara damba da shi ba na haddace damban da yake habbar muka fara damba da shi ai kaga yanzu a gurmada ba wai yabon kai ba yabon kai jahilci sosai yanzu a gurmada babu wanda ya iya damban kaya inda na iya damban kaya na iya damban kaya sosai na fahimta yawa ba ma ni ke gayi ba sifota na da yan damban mu suke gayi kuma ni ma na ga alama na dubi damban mu daya ga waya na duba biyu na duba uku na duba hudu na iya damban kaya gaskiya sosai shine kawai yasa nake wannan magana to yanzu ka san kowa in kana abu kana da guri da kuma matakin da kake fatan a ce ka cimma yanzu bayan wannan nasarar da ka samu wanda ya ɗauki watanni da watanni supporters na Jamus na Gurmada
da kuma 'yan damben gurmada suka yi ta jiran lokacin da wannan lokacin zai zo, shine na a buge ƙayan cali, sai kai Allah ya baka sa'a ka buge shi. Yanzu wani irin mataki ne, wani buri ne kuma kake so ka ƙara cimma a rayuwanka na dambe yanzu nan gaba? Gaskiya nan gaba burina shine in ci mota. Ka ci mota. To kuma ka taɓa damben gasa ne ko kuma? Na mota ko na mashin? Sai dai na kuɗi na taɓa damben. Amma baka taɓa wannan ba? Ban taɓa wannan ba gaskiya, ina dai son Allah ya kai ni lokacin. Yanzu kana jiran kenan ka ji an sa gasan damben mota ko na mashin wani wuri sai ka je kai ma a dama da kai. Gaskiya a sa da ni, inda rabo kaga yani, in ba rabo ka san komai sai Allah ya yi. Komai sai Allah ya sosai. Masha Allah, Allah ya bada sa'a kuma cika wannan gurin. Bayan shi kuma yanzu wani ɗan damben ne kake da gurin ka kuma ka ƙara bin ta kan shi kamar da ka bi ta kan ƙaya? Gaskiya mutum biyu ne. Mutum biyu. Aljanin Bahagon Nasarawa. Aljanin Bahagon Nasarawa. Shi ne kuma Ramadan. Wani Ramadan dai tukun? Wanda dai duniya ta sani. Wancan na Kano? Yawwa shi. Wanda suke damben miliyan 2 yanzu suna final. Shi. Anya dogon zango. Gaskiya ni fa da mun ta kai kofar gaba babu. Kana ga zaka iya dambe da Ramadan? Allah ya yarda. Yanzu mutum biyun nan su ne maka nan a zuciya. Kuma sai kaga ka cin musu. Gaskiya ne, wallahi. Babban magana. Ubangiji Allah ya bada sa'a, ya bada nasara. Amin dan ya ka san komai Allah ke yi. Komai Allah ke yi. Sosai, kuma ana son namiji ya kasance haka jajirtacce. Abin da ake diban kamar bai yiwa shi gare shi ya fi komai zama sauki. Gaskiya. So Allah ya tabbatar kuma ya bada sa'a. Amin dan ya rasu. Ya yi dogo na jango. So kada dai in jaka da dogon surutu irin haka. A ba matsala. Yawwa. Sai dai mun ƙara waiwayo ka insha Allah. Allah ya taimaka kuma ya ƙara bada sa'a a cikin lamuran da ake yau da kullum. Na gode sosai da karɓan wannan gayyatan da na maka ka zo ka bani lokacin ka. Ni ma gaskiya godiya nake. Sai zan haɗa ka da 'yan kallo ka musu sallama. Masha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Sifotan mu gurmada da Jamus. Gaskiya sifotan mu gurmada kun ƙara mu ƙarfin gwiwa sosai, saboda kuna mun fatan Allah ya ƙara ɗaura ni saman Jamus ko kudu. Godiya nake sifotan mu gurmada da Jamus. Na gode abinda alkhairin da aka min shekaran jiya gidan nan, alkhairin da ake mun a koda yaushe dare da rana. Godiya nake, na gode. Allah ya ƙara ma annabi daraja. Allah ya rawa mun asiri duniya da lafiya. Allah ya ɗaura mu saman kan maƙiyan mu. Na gode. Ai, thank you dogon jago. Sai na ƙara neman.